Muna gode wa Allah da Allah ya kawo mu wannan lokaci. Muna yi wa Sharif Nafi'u addu'a, Allah ya ƙara ƙarfafe shi, ya kare mana shi, ya ba shi iko wannan abin ya ƙara girma. Idan muka ga mutum yaro yana ƙoƙari, abin da muke so kenan, saboda duniya yanzu ba abin da shehu ya zo ya ja mana kunne ko kuwa yake ta wahala akan cewa matasa su ɗora akan hanya. To idan muka ga matashi ya tashi yana irin wannan ƙoƙarin, addu'a za mu yi mishi, mu mara mishi baya, saboda ya san cewa wannan abin da yake yi shi ne aikin da Maulanmu Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu yake so, yake kuma addu'a a ce duk masoyan shi sun samu wannan alkhairi. Sharifi ne, shi ma ya san darajar abin da aka yi wa kakannin nashi. Shehu Ibrahim ba abin da ya koya mana banda soyayya da girmamawa da nuna ƙauna kowane lokaci ga janibin Annabi sallallahu alaihi wasallam. To shi ne muke ƙoƙari mu ma a ce mun samu yarda da kusanci a wajen Allah da Annabi sallallahu alaihi wasallam ta tsanin Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.